To fa sabuwar waƙar Dole Kahutu Rarara kenan wacce Malam Ali sabunta ni mai taken Gombe sai Malam. Dole Kahutu Rarara dai ya yi ƙoƙari sosai ya gwangwaje babban malam da wannan waƙa, kuma waƙar Dole Kahutu Rarara ta yi daɗi sosai wacce yake kirarin Gombe sai Malam. To fa mutanen Gombe suna nuna farin ciki sosai da wannan waƙa da Dole Kahutu Rarara ya yi wa Malam Ali sabunta ni na murnar tsayawar zaɓen shekarar 2027. Dole Kahutu Rarara dai ya yi ƙoƙari sosai na yi wa babban malami wannan waƙa mai taken Gombe sai Malam. Duk da dai ba kowa ne ya tsammanin Dole Kahutu Rarara zai yi wa Malam Ali sabunta ni wannan waƙa ba, sai ga shi kwatsam Dole Kahutu Rarara ya buga wa Malam Ali sabunta ni waƙa. Ya sa mutanen Gombe suna nuna farin ciki sosai na murnar fitowar wannan waƙa da Dole Kahutu Rarara ya yi wa babban malam. Mutanen Gombe suna nuna farin ciki su na tsayawar Malam Ali sabunta ni zaɓen shekarar 2027, wasu kuma ba sa nunawa, inda suke ba sa nuna sun ce ai Malam bai goge da siyasa ba, wanda kuma suke nuna farin ciki sosai suna cewa ai kowa da haka ya fara, abin Malam ya gwada ba a san da me ya zo ba ko ya zo mana da canji mafi alkhairi a cikin wannan gari namu na Gombe. To fa Malam Ali sabunta mu dai kowa ya san dai babban malami ne a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma yana ƙoƙari sosai kuma yana ba addinin musulunci gudunmawa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yana sharhi akan abin da addinin musulunci ya hana, kuma yana faɗar abin da addinin musulunci ya ce a yi. Yana ƙoƙari sosai, yana sharhi sosai kuma yana ƙoƙari. Malam Ali sabunta mu dai abin alinjina mai ne. Yi sa mutanen Gombe suna nuna farin ciki na tsayawar shi takarar shekarar 2027. Manya-manyan malaman da ƙasa masu ma suna nuna farin cikin sosai na tsayawar zaɓen Malam Ali sabunta ni na shekarar 2027. Suna cewa ai abin Malam ya gwada sa ai shi ma ba a san da me ya zo ba ko zai kawo wannan gari nashi na Gombe sauyi mafi alkhairi. Ya sa mutanen Gombe su ma suka fito kwansu da kwarkwatarsu suna Gombe sai Malam. Gaskiya ne mai saurare ka ci gaba da biyo mu cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. Amma kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. Ci gaba da biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo za mu sa ma sabuwar waƙar Dole Kahutu Rarara wacce yau Malam Ali sabunta ni mai taken Gombe sai Malam. Tabbas wannan waƙa ta yi daɗi. Dole Kahutu Rarara wacce yau Malam Ali sabunta ni Gombe sai Malam. Ya sa mutanen Gombe suna nuna farin ciki sosai da Dole Kahutu Rarara saboda ya gwangwaje babban malami da wannan waƙa sosai. Duk da dai ba kowa ne ya tsammanin Dole Kahutu Rarara zai yi wa Malam Ali sabunta ni wannan waƙa ba, sai ga shi kwatsam Dole Kahutu Rarara ya buga babban malam wannan waƙa mai taken Gombe sai Malam.